Labarin Zaliha, labarin Zaliha, labarin Zaliha, labarin Zaliha, labarin Zaliha, yaushe zai cika sai mun yi aure. Zaliha, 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 labarin Zaliha, labarin Zaliha, Zaliha, labarin Zaliha, labarin Zaliha. Labarin Zaliha, labarin Zaliha, labarin Zaliha, yaushe zai cika sai mun yi aure. Zaliha, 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 labarin Zaliha, labarin Zaliha. Zaliha, labarin Zaliha, labarin Zaliha. Idan kai amfani da application ɗin Data Drop suna da data mai sauƙi da kuma inganci. Barkanku da zuwa manhajan Data Drop. Za ku samu katin kira na kowane irin layi. Ni mai sayar da data ne, ina saya ina sayarwa. Ya za a rage min farashi? Ko ni ma sana'a ta kenan kuma abin da na zo nema kenan. Abin da za ku yi shine ku ɗauki namban mu ku yi magana ta WhatsApp. Za mu mai da ku injin farashin ku ya sauka. Ku ci gaba da samun riba mai gwaɓi akan manhajan Data Drop. Ni damuwa ta kati na je sakawa, na yi mistake na sa da yawa, ya zan yi. Shi ma muna kwambatin kati zuwa kuɗi. Akwai tabbacin in na samu matsala za a saurare ni akan lokaci? Mun shirya akan hakan. Mun tanadi ma'aikata da suke aiki dare da rana domin sauraron ƙorafe-ƙorafen ku. To yanzu abu ɗaya da ya rage, a ina za mu samu? Garzaya Play Store ko App Store domin ku sauke manhajan Data Drop. Za ku iya biyan kuɗin wutar lantarki. Za ku iya yin subscription na cables ɗinku. Za ku iya siyan katin jarabawa. Kamar waye ko kuma ne ku. Lafiya ka tsayar da ni? Dama. Ina jin ka. Akwai wata irin magana da nake so mu yi. To amma. Amma me? To. Na lura baka da abun faɗi. Amma. Me ne? Zurfin ciki a soyayya na da haɗari. Mai so shi ya san ya ake ji Zaliha take ce rayuwa. Rayuwa ke ce garkuwa. Malam lafiya ka tsayar da ni? Na lura baka da abun faɗi.
yaya zana saba rashin zaliha ƙaunarta ta yi girma cikin zuciyata. Ta yaya zana saba rashin zaliha, da fari zana sa sarkin da ya yi ni ya sanya so a raina, kuma shi ya jarrabe ni da san zaliha bayanai bayani. Mai sauya haruna ga tabbiyun ita na yau ka zo ka ji ni, a lokacin da na tsaya a gabanta sai ku yi tunawa. Na ce da ku akwai zance a kanta in ba ku mancewa, idanunta na kalla zance a take yayo sauyawa. Da take zuciyata sai na ji ta hau bugawa wa ina kwafa. A da na zo da ƙarfi na zancen da zan mata amma ganinta, amma ganinta ya sa duk na birgita ta ce me za na yi mata. Sai na fara so sa kaina don kuna san ban da mafita. Haka dai ta bar ni ranar a gurin na kasa in wucewa. Kafin na zo gida sai zance ya zuci mai yawa. Shin wai wannan ne ta yi min kwarjini ne ina tambaya. Da dare yayi san barci gare ni ya ƙi ma zuwa wa ina ƙwafa. Da safe nan na zo makaran hita na zauna kuje, sai na ce da aboki ga abin da ya gudana ajiya. Amma zancen da ya yi akan ta shi ya da hame ni kunjiya. Dan ba ni yin zato abin da ya faɗa kan ta gimbiya. Ina ta kokawa da zuciya ta hakar ta gaskata. Ko dan da na yi nisa a santa ne na kasa in fahimta. Mai sauya haruna ka biyo ni na hukunta zan faɗa ma komai ka ji. Labarin Zaliha yaushe zai cika sai mun yi aure. Zaliha, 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 Zaliha. Abokina na ganka cikin wani yanayi, baka da lafiya ne? Wallahi wani abu ne yake dan damuna abokina. Ka san jiya ma na tar Zaliha amma na kasa mata magana? Haka ta wuce ta bar na tsaye. Gaskiya abokina kana walar da kanka. Bari in gama gaskiya. Yarinyar nan ba mutumiyar kirki bace. Ba ta da tarbiyya ko kadan. Duk wani nau'in tabara ta iya shi. Don haka ina mai baka shawara akan haka, ka cire ta a ranka. Don Muktar ka san me kake faɗa? Zaliha fa nake magana ba wata ba. Ƙwarai kuwa. Muktar, kar ka ɗauke shi a wata mummunar hanya. Ina da tabbacin Zaliha mutum ne ya kirki ce. Kabir, you don't know anything about her. Just follow what I told you before you regretting it.
Kawai ka manta da ita, mu ci gaba da cin abincin mu don lokacin komawa kilas ya kusa. Da ni da ke mun jima tare Zaliha. Idan kai amfani da application ɗin Data Drop suna da data mai sauƙi da kuma inganci. Barkanku da zuwa manhajan Data Drop. Za ku samu katin kira na kowane irin layi. Ni mai sayar da data ne, ina saya ina sayarwa. Ya za a rage min farashi? Ko ni ma sana'ata kenan kuma abin da na zo nema kenan. Abin da za ku yi shine ku ɗauki namban mu ku yi magana ta WhatsApp. Za mu mai da ku agent, farashin ku ya sauka. Ku ci gaba da samun riba mai gwaɓi akan manhajan Data Drop. Ni damuwata kati na je sakawa, na yi mistake na sa da yawa ya zan yi. Shi ma muna kwambatin kati zuwa kuɗi. Akwai tabbacin in na samu matsala za a saurare ni akan lokaci? Mun shirya akan hakan. Mun tanadi ma'aikata da suke aiki dare da rana domin sauraron ƙorafe-ƙorafen ku. To yanzu abu ɗaya da ya rage, a ina za mu samu? Garzaya Play Store ko App Store domin ku sauke manhajan Data Drop. Za ku iya biyan kuɗin wutar lantarki. Za ku iya yin subscription na cables ɗinku. Za ku iya siyan katin jarabawa. Kamar waye ko kuma ne ku. Labarin Zaliha. Labarin Zaliha. Labarin Zaliha. Labarin Zaliha. Labarin Zaliha. Yaushe zai cika sai mun yi aure. Zaliha.